Hello ladies and gentlemen, welcome to Mass Coaching Academy and welcome to online class with me, online tutor. I am super excited to have you. Our today's lesson is 3 Secrets of Light. Darasinmu na yau za mu duba sirrika ko kuma ma'anoni guda uku na kalmar light da yanda ake amfani da ita gurin magana da turanci. Light as illumination, ana amfani da light da ma'ana ta haske, wato hasken rana ko kuma haske irin na fitila. Example, turn off the light, kashe hasken. Light fills the room, haske ya cika ɗakin. She saw a light, ta ga haske. Duka nan idan aka duba za ga an yi amfani da light da ma'ana ta haske irin na fitila ko kuma na rana. Light as weight, ana amfani da light da ma'ana ta rashin nauyi, wato a ce wani abu ba shi da nauyi. Example, this box is light, wannan akwatin ba shi da nauyi. I prefer light clothing for summer, na fi son kaya marasa nauyi lokacin bazara. A nan idan aka duba za a ga an yi amfani da light da ma'ana ta rashin nauyi. Light as understanding, ana amfani da light da ma'ana ta ganewa ko fahimta ko samun ƙarin haske. Example, I saw the light, na fahimta ko kuma na gane ko kuma na samu ƙarin haske. His answer gave light, amsarsa ta ba da ƙarin fahimta ko kuma ƙarin haske. I found light in her words, na samu ƙarin fahimta ko ganewa a cikin kalmominta. A nan idan aka duba za a ga an yi amfani da light da ma'ana ta fahimta ko kuma ƙara samun haske. Saboda haka za a iya amfani da light a matsayin haske ko kuma a matsayin bayyana wani abu mara nauyi ko kuma faɗan cewa an gane ko kuma an samu ƙarin haske game da wani abu. Don't forget to follow or subscribe, like and share for more tutorial. Kar ku manta ku yi follow ko subscribe, like da share domin samun ƙarin karatuttuka na wannan makaranta. A duba bio ko description akwai link na WhatsApp domin samun ƙarin bayani game da wannan makaranta. This is today's lesson. Thank you, Mass Coaching Academy.